wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Nasa na faɗa haka ne dalili har cikin zuciyata na san cewa. Masu saurare ku gyara zama, za mu sa maku cikakken kalaman da Sadiq Sani Sadiq ya yi, wato jarumin nan na Kannywood, akan wato shugaban ƙasar Najeriya da kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, inda ya ambata cewa ya fi son shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Darme Abdurrahman Chani akan Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, inda ya bayyana cewa wato ya yi imanin cewa shugaban ƙasar Nijar ya fi soyuwa a kusa da zuciyarsa fiye da Tinubu, kuma kazalika ya faɗi wasu maganganu wanda yake nuna cewa ya fi son 'yan Nijar akan 'yan kudancin Najeriya wato Yarabawa. Kalaman Sadiq Sani Sadiq dai suna zuwa ne tun bayan kalamansa da ya nuna na rashin goyon baya na wannan gwamnati da take wakana a Najeriya, wato baya goyon bayan APC jam'iyyar Tinubu akan komawa shugabancin Najeriya, saboda yadda Sadiq Sani Sadiq ya ambata irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya na rashin tsaro. Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya kasa kawo ƙarshen wannan ayyuka na ta'addanci ko kuma irin halin da talakawa suke ciki a samowa da talakawa waraka, amma abin ya gagara. Ga dai Sadiq Sani Sadiq ku ji. Wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Chani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Nasa na faɗa haka ne dalili har cikin zuciyata na san cewa Chani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, yana ƙaunar ƙasarsa, yana ƙaunar al'ummar ƙasarsa, yana da kishi na ƙasarsa, yana da kishi na Afirka. Na fi kallon mutumin Nijar a matsayin ɗan uwana na jini fiye da wanda yake kudancin Najeriya ya murko da rabe. Na san cewa idan kuna cikin farin ciki, ni ma ina cikin farin ciki. Idan al'ummar Nijar suna cikin baƙin ciki, dole in kasance cikin baƙin ciki saboda masoyana suna cikin baƙin ciki. Ga dai Sadiq Sani Sadiq ku ji yadda yake wannan kalamai yayin da ya je wani taro a ƙasar Nijar. To masu saurare, kamar yadda kuka saurara wannan kalaman jarumin Kannywood ɗan Najeriya nan na jihar Kano Sadiq Sani Sadiq kenan, wanda ya bayyana ya fi son shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Chani akan Tinubu shugaban ƙasar Najeriya. Sai dai cikin wannan kalaman nasa da ya yi, tabbas 'yan Nijar sun nuna mai ƙauna kuma sun nuna ya burge su. Haka zalika wasu 'yan Najeriyar ma sun nuna farin cikinsu bisa wannan kalami na Sadiq Sani Sadiq. Sai dai wasu kuma na ganin Sadiq Sani Sadiq ya daina irin wannan maganganu kada ya janyo kansa jangwangwama. Wasu kuma na ganin cewa ai dimokuraɗiyya ce, kowa na da ra'ayin faɗa a bakinsa. Wasu ma na ganin cewa Sadiq Sani Sadiq yana irin wannan kalamai ne saboda kalaman da ya a baya na rashin tsaro da ake fuskanta, kuma da sakaci na gwamnati da abubuwan da ya furta wanda aka ringa cacar baki akan haka. Sadiq Sani Sadiq dai ya nuna wato rashin kokari da halin kowane kula da wannan gwamnati ta Tinubu ke yi akan wato tsarin da gwamnatin ke tafiya na rashin tsaro da yake wakana. Ana sace mutane domin karɓar kuɗin fansa da dai sauran irin wahalalu da talakawan Najeriya ke ciki. To masu saurare, me za ku ce kan waɗannan kalamai na Sadiq Sani Sadiq jarumin Kannywood? Shin wannan kalami nasa haka suke ko da gyara? Muna so mu ji ra'ayinku, mun gode.